Adverb. Adverb wasu kalmomi ne da ake amfani da su domin bayyana yanda aiki ya faru. Suna nuna yanda aiki ya faru kamar da sauri, kullum, ba kasafai ba, kwatsam da dai sauransu. Misali, I drive quickly. Nakan yi tuƙi da sauri. Kaga tuƙi a nan shine aiki. Quickly kuma yanayin da nake aiki. Drive quickly, tuƙi cikin gaggawa. Na biyu, she writes slowly. Takan yi rubutu a hankali. Write slowly, yin rubutu a hankali. Aliyu eats greedy. Aliyu mai haɗama ne, wato yana cin abinci hannu baka hannu ƙwarya. Eat cin abinci, greedy haɗama. Ahmad sat suddenly. Ahmad kwatsam ya zauna. Sat zama, suddenly kwatsam. Abu ya faru kwatsam ba shiri, ba zato ba tsammani. He kicked the ball strongly. Ya daki ƙwallon da ƙarfi. Ya daki ƙwallo da ƙarfi. Kaga kick anan shine dukan ƙwallo da ƙafa. Strongly kuma da ƙarfi shine yanayin yanda zai daki ƙwallon. They always go to school. Sukan je makaranta kullum. Always shine kullum, shi nuna lokacin da suke zuwa makaranta kullum. We seldom eat meat. Ba kasafai mukan ci nama ba. Seldom shine ba kasafai abu yake faruwa ba. Wato abin da ba a saba yin shi kullum ba kenan, abin da ake jifa jifa.